Tirƙa shi, ana wata ga wata tsakanin Hairana da kuma Imran, ga kuma Al-amin a gefe. To masu sauraro masu kallon ƙayataccen wannan shiri mai suna So ne, ya zo muku da wani sabon salo wanda ba ku taɓa gani ba, inda a yanzu haka dai idan masu kallo suna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24, inda za ku ji mu ɗauke da wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin So ne, inda a yanzu haka dai Hairana da kuma Imran soyayya ta fara ƙarfi a cikin zukatansu guda biyu, inda Al-amin yana daga gefe, shi kuma wanda aka yi wa alkawarin Hairana ne za a ba shi ita, kuma an gama magana, inda a yanzu haka dai Hairana ba ta da wani zaɓi face zaɓin da iyayenta waɗanda suka riƙe ta suka zaɓa mata, to sun zaɓa mata Al-amin. To a yanzu a halin da ake ciki, Hairana kuma babu shakka ta kamu da soyayyar Imran, wato wanda kuka fi sani da direbanta. To masu sauraro kafin mu shiga mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine wannan zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna DM Hausa 24, inda a yaushe dai mukan kawo muku sharhin fina-finai irin su Alaƙa da kuma Labarina da kuma Izza So, sannan da Manyan Mata. Uwa uba dai shine wannan ƙayataccen sharhi mai suna So ne. To masu sauraro sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha na So ne. To a yanzu haka dai halin da ake ciki, Hairana ta kamu da son wato Imran shine direbanta, inda kuma ta gefe ɗaya Al-amin ya fara ganin kishi a tattare da Hairana, inda a yanzu haka dai Al-amin ya yi matuƙar damuwa da halin da Hairana ta shiga, inda a lokaci a baya da daɗewa Al-amin baya damuwa da damuwar Hairana, inda bai damu da faranta mata rai ba, a kuma bai damu da kula ta ba, inda a yanzu haka dai da aka samu Imran ya ba ta kulawa 100% da kuma nuna damuwarta a kansa, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Hairana ta fara jin cewa za ta iya soyayya da wato Imran direban nata. To amma a yanzu, shin masu kallo ya kuke ganin abubuwan za su iya tafiya? Shin wannan soyayyar za ta iya ƙulluwa tsakanin Hairana da kuma Imran? Idan ba ku manta ba dai, Hairana ita ce mamallakin dukiyar da Al-amin ma yake taƙama da ita, da kuma wacce kawun nata shi ma yake taƙama da ita. A halin yanzu shi kuma Imran direban gidan ne. Shin kuna ganin Alhaji zai iya amincewa da soyayyar Imran da kuma Hairana? To dai masu sauraro sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha domin ku ji irin rikita-rikitar da za a kaya tsakanin wato Hairana da kuma Al-amin da kuma Imran. Da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen sharhi mai suna So ne. To masu sauraro kada ku sha'afa, kada ku manta idan ya kasance shine zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.